Rundunar Sojin Nijar ta sanar da janyewarta da yammacin Asabar ɗin jiya daga rundunar da ke yaƙi da masu jihadi a tafkin Chadi. Mali, Nijar da Burkina Faso, wanda suka bar ƙungiyar ECOWAS suka shiga ƙawancen ƙasashen Sahel, sun sanya harajin kwastam na 0.5 a cikin ɗari. Labaran namu kuke saurara. A domin samun cikakkun labaranmu, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakken labari daga ƙasar Najeriya. Gwarzon musabaka Alƙur'ani wanda aka yi garkuwa da shi ya kuɓuta daga hannun 'yan garkuwa da mutane, a yayin da ƙasashen nan guda uku wanda suka ƙwace mulkin soji, Burkina Faso da Mali da Nijar, suke haɗa kansu wajen gina rayuwarsu, sun koma yankin Sahel, sun kuma kafa harajin ne domin ci gaban ƙasar tasu. Kada ku manta, kada ku sha'afa, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Taƙaitattun labarin kenan. Mun gode. Za ku iya rubuta mana comment sannan ku danna mana like.